ba wai don gamsar da bukata ai no na'am waki kuma duk aure ina tabbatar maka duk inda aka samu wata uku to sai tsaba zama hakuri kuma kawai an riga an yi honeymoon watan zuma duk an shanye zuma duk gishiri ya sauka daga kan kaza an ji masu magana duk wani burai ɗaya da rawan kai ya kare sai tsabar hakuri ka bata maka ta bata maka that is natural. Na hudu ko na uku karka taba tsammanin zaka auri wadda ba za ta bata maka ba. It's an illusionary view. Ke ma ki yadda karki yadda zaki auri wanda ba zai bata miki. To mala'ika zaki aura? Ke ma mala'ika zaka aura? Ka yarda mutun ce yar uwarka shi ma mutun ne, akwai ba fata ake ba amma akwai yiwuwar ka ta faru. Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba. Idan a gidan manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babba dan Abdullahi mafi daraja sallallahu alaihi wasallam mata sun masa abin da suka yi masa su kenan manya to kaifa wani mutum ya kai karan matansa gun sayyidina Umar yana zuwa kofar gidan sai ji matar Umar shi ma ta hoshi tana ta Hausawa tana casa shi ba fa duka sai ce to mutumin sumi sai juya zai tafi to Allah da ikon sai Umar sai ya ganshi yace bawan Allah da wace wallahi na yafe sarki musulmi yace dawo me ya faru yace to ai na kawo kara ne kuma sai ce to tsaka ga tana sallah wallahi tana yi tana tsare maka hakuri ce wallahi tace ka je kai hakuri hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Na hudu kenan ko na uku na faɗa zan faɗi na yanzu ka aure ta da niyyar kyautata mata haka kima kyautatawa. Abdullahi dan Umar yakan fito kofar gida yana ƙanshin tarare sai ce ai wance ce ta zauna da ni ta shafa min sannan sai ce innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. They love to have from us what we love to have from them. Reciprocal gesture. Wannan muhimmi ne. Na biyar ga masu neman aure. Kar ka yi aure da zimmar gamsar da ainihin abokanai da ƙawayenki. Me nake nufi nan? Naam? Really, negative societal influence. There can be positive one, but I'm talking about negative influence in society. To tun da kai aure kuma kana da kudi ya kamata kai fatin da ba taba yi a Kano ba, kar kai wannan. Wallahi karshe abin ba zai kyau ba. Akwai yarin da aka yi mata aure aka hada mata fati kawaye. Malam labarin da muka samu aka ce da la'asariya aka je aka kama hall maka tawasa hall dan ubansu yarinyar ta zo kuma cikin hijabi uwarta yar zara ce sai fada take kai wannan lokaci ki zama na hijabi karki bata mana show. Allahu akbar. Uwa tace mama mu musulmi ne fa to ai an je ai an sani. La ilaha illallah. Aka ce daidai lokacin da kawayen suka haɗu ta ce tuma gashi la'asar ta yi ban yi sallah ba. Ta ce sallah yanzu ba kya ganin adon da kika yi ai Allah gafurur rahim ne ai kaji ta iya karatu yanzu na uwa yanzu kika zaki sallah zaki wanke wannan ainin kaza wallahi yarin sai ta yi watsi da uwar ta yi sallah. Ina son tambaye ku ta yi watsi da uwar ta sabi Allah kenan yar ta yi sabo to ai uwar bata yadda ba ai sai mu ci Allah za a bi la ta'ata li makhluqin fi yuwaza bi sa ba za mu bi ka ba ka haife ni ai baka halicce ni ba yawa Allah mahalicci ya ce in bi ka ne da haka dole in bi shi kai ma ka bi Allah din. Wallahi malam aka ce yarin ta yi Allah tana sallah ta yi sujuda sai Allah zararanta
ita kuma uwar tana gefe tana ciccika tana ɓata rai. Shine sai kawayen suka ce mama ina take, ga ta ce tana sallah, ku je ku ci ta so. A cikin yanayi na sujuda yarinya ba abin nan ba, garin tura ta malan idanun ya zama fixed an tafi. La ilaha illallah. kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. daga nan sai wata fara iho inna lillahi, yanzu kika san inna lillahi. The point here, akwai miyagun kawaye masu kai ka su baro, to be very careful da irin wannan mutane. Zaka mutu kai kadai, zaka shiga kabarin ka kadai, zan shiga, zaki shiga, zamu shiga, kowa zai gamu da Allah. kuma wallahi tsoronmu wannan ranar, wallahi tsoronmu ran da za a wanke mu a miƙa ma ƙasa, muna jin tsoron wannan lokacin. kuma dole da ƙinka da sanka sai an tafi. mu bukatanmu mu shiga kabarin Allah ce da mu inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ikum mashkura. Allah ya ce I have thank you, magana ta kare. Okay, kin bai je kawai kin saba ma Allah, and so what? To a san da wannan. Na biyar ban sani ba a guje ko na shida kenan, wato kai aure, ki aure, ku yi aure, su yi aure, mu yi aure da zimma samun zuriya tayyiba. Niyyarka Allah ke kalla ya taimake ka ai. Iya ka ba da guduma wajen samar da 'ya'ya nagartattu, kirkaka, daɗaɗa. Adadin bakin masu faɗin la ilaha illallah ya ƙaru, ba kawai don shirme ba. Wannan muhimmin abu ne. Akwai annabin da ce fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarith min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ai annabin Allah ne, so ka roki Allah ai nagari. Sannan kuma abu na shida, na bakwai, kafin ayi aure ka yadda zaka gudanar da neman auren yadda Allah ta'ala ya ce. Karkashin yaushe ne zuwa yaushe ne, menene, a ina ne. In zaka je taɗi da wadda zaka aura, abinda suke kira courtship, to ka tafi a lokacin da kowa ya ganka ido na ganin ido. Duk iyayen da ba su da ƙa'ida to sun bata lokacinsu, su ce kai mun yadda ka aure ta don mun ƙara bincike a kanka, mun same ka mutumin kirki, amma ka zo taɗi da ita bayan la'asar ido na ganin, ba mai da ka zo taɗi bayan ƙarfe 10 ba sam. Anything after 10 kar ka zo. amma jika cikin city yau da kewayen birni kaga irin abin da ake yi da sunan taɗi a unguwanninmu. Mun ɗauko baƙaƙen al'adu kuma na so mu ga daidai.